Masauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu barkamu da wannan lokaci kuma sannunku da jimirin sai kasancewa da mu a cikin shirin dandalin Demukuradiyya na musamman da muka saba kawo muku inda muke tattaunawa kan al'amura da suka shafi ƙasa da nan jihar Kano kuma mukan bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu kamar yadda sashin na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba su dama mu kuma mukan ci ribar sashin nan na 22 na shi dai wancan kundi matukar zamu yi kan bisa doka da oda kuma a ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu kai tsaye muna tare da abokin aiki. To masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alkasim Muhammad Nasir Kwarki yake muku sallama da fatan kuma mun sha ruwa cikin koshin lafiya. Lallai Alkasim na ga yau kamar bonus ka shafa. To an ce wai bonus, wasu sun ce dai bonus ɗin rabi da rabi, amma dai ka san yau za mu kai, ko in ce yau muka kai azumi na 27 kuma a gobe Juma'a za mu tashi da na 28. Tafi dai azumin muna ta bai da shi. Fatanmu dai Allah ya haɗa mu da alkhairan da ke cikin wannan wata na azumi. Allahumma amin binga, kuma Allah ya zauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, inda ma ake da matsalolin rashin tsaro. Muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya dubi maraicin mu ya kawo mana ɗauki ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli. To Haji Alkasim, duba da cewa ka taɓo ɓangaren tsaro kuma ka san ƙasar nan dai ana ƙara tunkarar zaɓen shekarar 2023, amma al'amuran tsaro za a iya cewa dai ba haka aka so ba. Ko shakka babu, sha'anin tsaro binga za a iya cewar salon tafiyar da ake ba haka aka so ba, duk da dai a wani bangaren za ka iya cewar su mahukunta suna bayyana yadda suke faɗi tashin ganin an kawo ƙarshen dukkanin waɗannan matsaloli, amma dai akalla ko babu komai, ko da iya batu na garkuwa da mutane aka bar al'umma, to ana cikin zallami da tararrabi, da kuma za ka kalli cewar al'amarin kusan kamar kullum ƙara gaba yake yi. Ana ta ƙoƙarin a ce ana daƙile abun ko ana aidin mai yiwuwa don kawo ƙarshen, kamar ana tufka ne ta bayana warwarewa idan kai la'akari da yadda akalla har zuwa yanzu adadin mutanen da ke hannun masu garkuwa da mutane da irin a ɗauki ba daɗi da ake nawa ya gare kaga an buɗewa a wasu daga cikin al'umma wuta. To dai duka abin da muke ta fata, tunda kamar yadda na sha faɗa kuma manya-manyan shugabanninmu na tarayyar Najeriya su ma sun sha faɗa, sha'anin tsaro ba na shugaban ƙasa bane kadai, ba na ministan tsaro bane, ba na su kansu makarraban gwamnati bane kadai, kowa da kowa ya shafa. Talakan da yake ƙasa-ƙasa da wanda ma muryarsa in yi magana yana ganin kamar ba a isa a saurare ta ba, dai sha'anin tsaro ya shafi kowa, kuma kowa yana da rawar da zai taka, kuma ya kamata a ce kowa tun da har ya fahimci da rawar da zai taka din a yi ƙoƙari wajen ganin an yi ƙoƙari an haɗa hannu ko ƙarfi da ƙarfe guri guda, domin dai ganin Allah ya dube mu ya kuma kawo mana mafita domin kawo ƙarshen wannan matsala da aka tsinci kai a ciki. Ka san Haji Alkasim, jihohin da suke fama da matsala ta tsaro a wannan karan za mu iya cewa jihar Zamfara tana gaba-gaba, kuma ko ajiya albarkacin wannan wata da kuma albarkacin Lailatul Qadari, a uwar gidan mai girma shugaban ƙasar Najeriya Hajiya Aisha Buhari ta ce ta yi tawassuli da wannan dare, tana roƙawa al'ummar jihar Zamfara zaman lafiya. Binga, kusan za a iya cewar a baya-bayan nan kamar jihar Zamfara tana daga cikin kusan jihohi sahun gaba-gaba guda uku waɗanda aka ga sha'anin tsaron ya fi ta'azzara a wannan yanki. To idan ita shugabar ko in ce matar shugaban ƙasa wato Hajiya Aisha Muhammadu Buhari ta yi tawassali, kusan za mu iya cewar la'alla irin abubuwan da ke faruwa a ita jihar ta Zamfara za a iya cewar yana so sa mata rai matuƙa da gaske. Kaga haka kuma ya kamata a ce shugabanni suke, ko da a ce ita ma shugaba ce, tunda za ta iya gano abu ta iya jin cewar abin ya so saranta, ba za ta yi addu'a, ko kuma wannan addu'ar da kuma wannan yunkuri zai nuna wa duniya da kuma al'ummar jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya cewar to fa a nata ɓangaren ita ga irin rawar da za ta iya takawa, tunda ba ita za ta iya ba da umarnin aje a yi ba, a mai gidanta ne. To amma dai ko babu komai ta nuna alhininta da haka, kuma muna fatan tawassalin da ta yi da ma tawassalin da al'ummar jihar Zamfara suka yi da tawassalin da al'ummar ƙasa baki ɗaya suka yi, ubangiji Allah ya dube mu ya. To Haji Alkasim, ka san cewa shi matsalar tsaron nan kamar yadda ka faɗa daga farko, kamar ana yin tufka ne kuma tana warwarewa daga baya, domin kuwa akwai zarge-zarge da ake ta yi cewa da akwai mutanen da suke cikin jami'an tsaro da bakin su ɗaya yake
da su waɗannan ɓata garin, domin kuwa labarin da nake iya ganowa a kwanakin nan shine da akwai wani soja da aka kama shi kirikiri a Maiduguri da kuma ta tabbata cewa yana da hannu wajen taimakawa su ɓata gari da samun bayanan sirri. Yanzu dai maganan ma da ta fito shine shi sojan da kansa ya hallaka kansa kafin a kai ga yanke masa hukunci. Kuma a jihar ta Zamfara da muke magana a kai, shi gwamnan jihar ta Zamfara ya sauke waɗansu hakimai har guda 2 da kuma magajin gari guda 1, wato sarkin, ko kuma in ce ba ma hakimai ba, sarakuna ne su ma masu yanka, sarkin Zirmi da kuma sarkin Dan Sadau, su ma duk bisa zargin cewa suna da hannu wajen irin waɗannan badakala na matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar Zamfara. To Binga, idan an yi batun zargi a iya cewar biri zai iya yin kama da mutum. Dalili ku shine dole dama za a ci gaba da ba ma iya su da ake ganin kamar ana zargin su da ta kai ga sun yi ta mukamansu, ko kuma shi har yana ganin an kama shi red handed din da har ya iya salwantar da ransa sakamakon ganin cewar ya gwammaci mutuwarsa da tonan sililin da zai iya samo wa kansa a rayuwa. To dole za a yi ta zargi, za kuma a ci gaba da yin zargi, kasancewar akalla masu gudanar da irin wannan ta'addanci, kai idan an buɗi baki an ce ma babu sa hannun wasu daga cikin waɗanda suke da ilimin abin, kai ka san ba za ka yadda ba. To amma tun da baka da wata hujja da za ka iya cewa wane yana da hannu, dole addu'an nan ita ce kawai mafitar mu. Amma idan ba haka ba Binga, taya wanda yake cikin ƙurgurmin daji bai san yadda zai iya kawo kansa cikin ƙwaryar birni ya yi wata rayuwa da zai iya ɗaukar hankalin jama'a ba, har ya iya gane hanyar da zai iya samun bindiga kuma ya iya sarrafa ta. Sannan bayan ya mallake ta, ya ake iya sarrafa ta? Ai akwai ayat tambaya a wannan. Ai har in zai iya samu bindiga ya iya sarrafa ta, to lalle ya kamata ka bincike shi daga gefe, waye ya koya mar iya rike bindigar, ta yaya ya samu bindigar, ka gane ai. Tunda dai bindigan nan ba a jeji take ba, kera ta ake a birni. Ai ba za su a birnin ma, kai a birnin zuwa ka san suna iya haɗa ta. To kai da kake jin cewar ka je aji, ka yi waye, ka yi duk abin da kake jin wani ya isa da gwayewarsa da gogewarsa, kake jin kai ma ka kai, baka san yadda za ka same ta ba da kuɗin kan ma, kaga kenan lalle idan har ka iya sarrafa ta, to lalle akwai wanda ya koya ma a gefe. Akalla suna nan wanda idan banda irin waɗannan fa mutanen Binga, ina da yaƙini taɓarɓarewar tsaro da bai yi nisa ko ya ta'azzara kwatankwacin abin da ake kalla a yanzu ba. To kaga irin wannan bayanan da kai shi yake ƙara tabbatar da maganar da mutane suke cewa matsalar nan ba daga iya gwamnati take ba. To ai shi ne kaji na faɗa dama yanzu cewar ka san ko a baya na sha faɗa, ina kallon maganar da shi tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo yayi na cewar mutane su ma daina kallon wai fa matsalar tsaro ta shugaban ƙasa ce ko shugaban ƙasa ne zai kawo ƙarshen ta, ko da dai yayi maganar ana kallon kamar da wani yare irin na adawa na siyasa, amma dai koma menene kalamansa duk mai nutsuwa da tunani idan ya ɗauka ya san cewar ana maganar batun sha'anin tsaro, batun a ce wai gwamnati ko kuma gwamnati ce za ta kawo ƙarshen abin. Ai an yaudari kai, saboda dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe guri guda. Wataƙila abin da ya sa mutane suke ɗora wa gwamnati laifin shine ganin cewa ita ce take jagorancin abubuwan da suke faruwa. Saboda haka duk abin da duk wani juji da ya taso akan ta za a ɗora. Kuma kaga maganar da ka faɗa na cewa a daina kallon iya shugaba a matsayin shi kaɗai ne zai samar da tsaro. Kaga yanzu misali idan ka fita kana zagaye gari, tunda magana muke ta siyasa, za ka yi ta ganin fastocin tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ana cewa he must run, a turanci ana nufin sai ma ya dole ne sai ma ya sake tsayawa takara. Waɗanda suka bugo fastocin nan yanzu su ganin su cewa matsalar da suke ganin cewa da shi tsohon shugaban kasar ba shigan masa muke ba, amma da ana zargin cewa duk matsalolin da ake gani na bangaren tsaro shine ya gaza gaba daya. To yanzu kuma bayan an samu sauyin gwamnati sai aka ga cewa waɗannan matsalolin fa fin karfin sa suka yi, shi ma ba a sarransa aka same su ba, sai suka ga cewa a to shi din ma ashe ba gazawa yayi ba, har suke buƙatar ma ya sake tsayawa takara, saboda kila mutanen arewa ne suna ganin cewa in an ba dan kudu, tunda shi ya taɓa shekara 4 yayi shekara 4 falan ɗaya kenan zai dawo musu da mulkin su ci gaba da shekarun su. Kuma magana da nake so ne a gaba ita ce, ko kuma da zamu a gaba ita ce, sanata Bamidele, shugaban kwamiti na majalisar dattawa da ke lura da bangaren tsaro irin na ta'addanci da wayansu abubuwa haka, yau ya bujiro da wani batu wanda majalisar dattawa ta amince da shi. Kudiri ne da ake buƙatar ma a haramta bada kuɗin fansa ga su waɗanda suke kama mutane. To wannan kudiri a yanzu kusan majalisar dattawa ita ta amince da shi, kuma yanzu da ya rage shine ta tura wa majalisar wakilai kenan, daga nan kuma a tura shugaban kasa ya sa hannu. Idan aka sa hannu dai ta tabbata cewa haramun ne a Najeriya a bada kuɗin fansa. Binga, dama kusan majalisar sun daɗe suna irin wannan tunanin yadda za a kawo kusan ƙarshen ma bayar da shi kuɗin fansa. Idan ka bi ta wani ɓangaren
abin da su 'yan majalisu suka yi ko suke shirin kokarin yi a matsayin wani hukunci na musamman ga wanda suka kai ko wala Allah an kama dan uwanka ko wani naka ka je ka kai kudin fansa ya zama haramun ko kuma wani hukunci za a zartar ma. Idan an bi wannan bangaren za a iya cewar a iya samun nasarar dakile wasu daga cikin irin wannan garkuwa da mutanen da ake samu. Dalili shine akalla dukkanin waɗanda suke garkuwa da mutanen nan suna yi ne saboda kuɗi. Idan ka kama mutum dama ɗaya ne, saboda in ka kama shi ma kashe shi za ka yi, kaga kenan ɓata lokaci ne ka kama shi ma ka adana shi, kawai ka kama shi ka kashe inda tunda me ka kama kuma ba za a baka kuɗin da kake so ba. Amma mutukar za ka kama ka nemi kuɗi a kuma baka, to dole yau na yi na ji daɗi, gobe na yi na ji daɗi, dole na ci gaba. To amma kuma in aka ce ai idan an bi ta ɓarawo to abu ta mabi sawu, yau kai an kama naka, kuma sannan misali an zo an kama mutum dan uwanka ne kake ganin cewar yana da duk wani sutura da rufin asirin da zaka iya abin da suka nema a bayar a karɓo shi ya dawo cikin iyalansa, to gwamnati ta ce a'a an ka bayar din ya saba da doka, to misali ya zaka yi? Akwai tashin hankali ga duk wanda aka ce an kama wani dan uwansa ko da na sakan ɗaya ne ko na kwana guda, tunda watakila in an kama ita ko gwamnati ko su majalisun ba su san yadda za su iya dawo min da dan uwana ba. Allah ya kawo mana mafita. To ya kamata mu gangara cikin fagen siyasar tsundum. A batun da zan fara tattaunawa kai shine batu na jam'iyyar PDP. Ka san a yau kotu ta yanke hukunci a Abuja, inda wannan dai kotun da ta yanke hukuncin farko, to a yau fa ta ƙara tabbatar da cewa fa bangaren su Sagagi su ne halastattun shugabannin jam'iyyar PDP a nan jihar Kano, duk da cewa bangaren su Aminu Wali sun kekashe ƙasa sun ce su fa ba za su yi biyayya ga wannan shugabanci ba, ganin cewa 'yan koran injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne, wanda shi kuma ya ɗauki kafarsa ya fice daga jam'iyyar ta PDP zuwa jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Ban san ya ka kalli wannan al'amari ba. Binga sha'anin siyasa da ma kuma zartar da hukunci da kotu ta yi, za mu iya cewar har zuwa yau kamar abin da yake gidan ƙaura shine a gidan goji, abin da yake cikin jam'iyyar APC matakin nan jihar Kano shine cikin gidan jam'iyyar PDP. Yau ana jiran hukunci, su ma kusan PDP step din da aka taka kenan. Ana ganin an tafi step din farko, step na biyu duka ta tabbatar da bangaren Sagagi a matsayin halastaccen shugaban jam'iyya. Da Allah bangaren Aminu Wali su ma su iya cewar akwai ragowar dama ta ɗaukaka ƙara ko zuwa kotun daga ke sai Allah ya isa domin tabbatar musu da hukunci. Amma ko ma menene, dole tsagin su Aminu Wali za su yi zarge-zarge masu tarin yawa. Dalili ko ka yadda ko kar ka yadda, misali za su yi zargin cewar idan har an bi tafiyar su bangaren su Sagagi, ana maganar bangaren Kwankwasiya kenan, dole suna tare da jagoransu, wanda abin da su 'yan Aminu Wali suke zargi kenan cewar taya jagoran da ya fice daga cikin jam'iyyar PDP kuma a ce har yau tsatsansa su suke rike da shugabancin jam'iyya, wanda idan haka ne kenan kaga su ba za su samu abin da suke so ba, a fa nasu zargin kenan. To ai Haji Alkasim gan nake wannan faɗi tashin ba za ta kare ba a jam'iyyar PDP, domin kuwa in dai za a ci gaba da tafiya a haka, su bangaren su Aminu Wali ba za su yi biyayya da bangaren su Sagagi ba, saboda yadda abun ya taho shine daga farko da aka je kotu cewa ta yi a dakatar da maganar dakatarwar da za a yi wasu Sagagi, a cigaba da tafiya a matsayin da ake har sai ta yanke hukunci. Daga ƙarshe sai ta ji labarin cewa uwar jam'iyya ta ƙasa ta turo wani kwamiti na riko wanda ya nuna cewa an sauke bangaren su Sagagi. A zama na gaba alƙalin kotun ya tambayi cewa an sauke bangaren su Sagagi, to a lokacin ma ya ƙara tabbatarwa to ko an dakatar ko ba a dakatar ba, to su fa ba su yarda da wannan dakatarwar da aka yi bangaren su Sagagi. To yau ma da aka sake zama abin da aka tabbatar kenan, kuma a yau din alƙalin ya ce bayan ma ga shugabancin jiha na Sagagi, shugabancin da yake na ƙananan hukumomi 44 da ake zargin bangaren Kwankwasiya ne, su ma an ƙara tabbatar da su kafin kotun ta sake zama na gaba wanda za ta yi a ranar 13 ga watan gobe da za mu shiga. To akan haka ne muka ji ta bakin Bashir Sanata, kakakin jam'iyyar PDP a nan jihar Kano, kan hukuncin da kotu ta yanke a yau. Yau kotun Abuja ta zauna inda shi ne shari'a Justice Tayo ya zauna ya yanke hukunci ko cire da jaddada matsayinsa na cewar har yanzu babu wasu shugabanni a jam'iyyar PDP face mu bangaren Honorable Shehu da Sagagi da sauran mataimaka da abokanan aiki, wanda wannan su ne shugabanni, kuma wanda ya amsa sunansa a matsayin shugaban jam'iyya ba wai karkashin Shehu da Sagagi ba, wannan mutumin ya yi abin da ake kira impersonation, kuma doka za ta fita kansa. Kuma wani maganar waɗanda suke kiran kansu a matsayin shugabannin rubu na caretakers ko kuma abin nan waɗanda suke kiran kansu a matsayin kantomomi,
duk wannan kotu da shari'a ba ta san da zaman su ba kuma ba su da hurumi, kuma wannan kuskure ne da kuma kin yin ladabi ga ita kotu, wanda kuma duk wanda ya yi kotu ladabi to zai fuskanci hukunci na shari'a. To yanzu baka ganin wannan matsaloli da kuke samu a jam'iyyar taku ta PDP ba zai iya baku matsala ba daidai lokacin da ake tunkarar zaɓe? Babu maganar matsala, ai kowa sai da zafi bakinsa, kuma yadda rai zuwa daɗi ba kamar mai shi ba. Da haka mu zaɓar mu aka yi kuma aiki muke yi, kuma babu wata hujja ko sadara da ta nuna ko ta bayyanar da cewa don cancanci mana hukuncin da mun gama wahalar jam'iyyar nan a lokaci guda za a ce an cire mu ba tare da mun yi laifari ko na baki ba. Wannan shi ne, da haka duk mutumin da ya kwana lafiya shi ya so. To yanzu zargin da suke muku kenan na alaka da bangaren Kwankwasiya, ya kuke ganin wannan kenan? Ita shi za ka tambaya, tun da mu ba mu muke faɗar wani abu ba, kuma mu aiki muke yi, kuma abin da yake gaban mu ma shi muke kokarin aiwatarwa don mu ga mun sauke nauyin da yana ce a wuya. Haka su da suke wannan zargin su ya kamata da ce musu menene dalilin yin zargin. Duk abin da dan adam ne sai an ce mai gashi, to amma an kai gaskiya sai ka huta. Ita gaskiya ce ba ta buƙatar ado, kuma tsalle ta yake a faɗa rijiya sai a yi tuzu ba a fito ba. Honorable Bashir Sanata kenan, kakakin jam'iyyar PDP a nan jihar Kano. To abu na gaba shine, na san Alkasim ka san cewa fa tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano Muyi Magajire mun gado. Bayan ya je Abuja an tantance shi domin yin takarar gwamna. Kwatsam sai aka samu labarin cewa jami'an tsaro sun ci kuikuye shi sun yo nan jihar Kano da shi. Me zaka ce game da wannan ma? To dama kusan binga ba wai sabon al'amari bane, tunda an shayar da kusan jiyo dauki ba daɗin da ake yi tsakanin su jami'an tsaron da shi, musamman a yunkurin da suke na kama shi. La'alla ma iya cewar a wannan gabar kusan hakansu ne ya cimma ruwa da suka iya samun nasarar kama shi, kuma koma menene dai magana ce ta bincike. Bayan an zo an yi bincike dole a dawo kuma a san menene mataki na gaba, amma dai shi bincike ka san batu ne na a duba, ana zargin ka da kaza, in an duba haka yake to na dau matakin da za a dauka, in kuma ba haka bane a sallame ka tafi. Amma kana ganin kamar ba musguna mai ake ba saboda shi ma yanzu ya koma bangaren adawa? To ba za ka iya kiran hakan kai tsaye ba, tunda misali ai kana gani kamar ba ma kama bane wata hukuma ya rike sukutun da guda, wanda kuma tun bayan saukarsa akalla iya cewar ana ta a yunkurin kama shi a tafi ko ya ce an je kotu ta ba da oda ko ire-iren waɗannan, ko ma menene dole dama kusan mabiyansa za su zargi haka na cewar kamar ana yi masa wata bita da kulli ne kawai. To Alkasim, a karamar hukumar Bichi ka san ajiya mun samu labarin cewa kansilolin karamar hukumar sun dakatar da Profesa, wato shugaban karamar hukumar ta Bichi. Kwatsam da misalin karfe kusan 12 na dare sai aka fitar da wani faifan bidiyo da ya nuna kansilolin su da kansu sun magantu, sun ce wancan hukunci da suka yanke a yanzu haka sun tabbatar da cewa shugaban karamar hukumar zai ci gaba da shugabancinsa kamar yadda ya saba. Wannan shi yake nuna ma akwai takun saka kusan da aka fara samu tsakanin su majalisar ta karamar hukumar Bicin da shi kansa shugaban wannan karamar hukuma, wanda ko ma sun janye ko ba su janye ba, tunda har sun fidda waccan sanarwa. Abin nan ne da ake cewar babu rami me ya kawo a hankali da rami. To bara mu je mu ji abin da kansilolin suke bayyanawa. Sunana Muhammad Rubu Umar Tinki, kansila mai wakiltar mazaɓar Kwamarawa kuma House Leader na Bichi. Ɗazu mun sanar da cewar mun dakatar da shugaban karamar hukumar Bichi saboda wasu dalilai. To amma zuwa yanzu mun zauna an tattauna, an fahimci juna, kuma mun yarda cewa an samu daidaito, mun janye wannan dakatarwa da muka yi masa ta wata 3, kuma insha Allah za mu zo za mu tafiya tare 100% kamar yadda aka saba insha Allah. Ni Lawal Abdullahi Dara, daraktan mulki na karamar hukumar Bichi kuma kilak na majalisa. Sakamakon wannan daidaito da ya yi magana an janye wannan abin nan, to alhamdulillah Allah ya ba Bichi zaman lafiya, ya haɗa kawunan mu mai aiki lafiya mu gama lafiya. Allah ya taimaka mana. To kansilolin karamar hukumar Bichi kenan bayan sun zauna da mambobin jam'iyyar ta APC da ya tabbatar da cewa sun janye hukuncin da suka yanke na farko na dakatar da shugaban karamar hukumar Bichi. To mu yo kasa kan yan bakan siyasa. To ai ka san yan gwagwarmayar siyasar ne suke ci gaba da marabtar mu, musamman ma a gabar da nake jiyo Sani Dumus daga yankin karamar hukumar Tarauni, shi ma a wannan gabar ya shigo, sai dai ban san
san shi ma wace kalar wadda ta kawo shi ba. Ai tsalle karamar hukumar ta Tarauni ya bari ya luluka can ya tafi karamar hukumar Gaya. Sai ka ce irin sabga dai ta ciranin siyasa da ake zuwa. Kira zan yi ga 'yan karamar hukumar Gaya da ku tsaya ku duba Suwidi Muhammad Kademi, mutumin kirki, mutumin Allah, mutum nagari wanda ya cancanta ku sa shi a gaba a 2023 a majalisar jiha a karamar hukumar Gaya. Shine mutumin da zai ci gaba da tsamo muku kitse daga cikin wuta. Dama kun san shi ba bako bane, ya taɓa yi, ya shayi, ya muku ayyukan alkhairi mazaɓu 10 nan. Babu mazaɓar da bai je ya yi aiki ba, kama bohol, kama makarantu, blog, kama empowerment da shauran ayyukan alkhairi babu wanda bai ba a mazaɓu 10 nan. To amma a ce ka bar karamar hukumar ka ta Tarauni ka tafi cirani kenan Gaya? A to aini ka san dan jihar Kano ne, kuma faɗin jihar Kano ko ina idan naga ingantaccen mutumin da ya cancanta a tallata shi ko a nuna al'umma su zaɓa kar su zaɓen tumun dare, to yana da kyau mu je mu haska wa al'umma. Dan haka babu inda ba mu da hurumi mu shiga a cikin faɗin jihar Kano. Kai a Najeriya ma ina da damar zagaya kowace jiha ma idan na ga daidai na ce a yi daidai, in naga kuskure zan ce an yi kuskure a gyara. To don haka da haka nake kira ga mai girma gwamna da a tsaya a duba karamar hukumar Gaya, lalle a sa Suwidi Muhammad Kademi a gaba. Lalle shine mutumin da al'umman nan suke so, sun taba zaɓa sa, sun san shi, dama sun san mutuncinsa, sun san darajarsa, kuma shi ma ya san darajarsa, ya san mutuncinsu. Don haka to ka san ko suna da wani a can karamar kuma ta su ta Gaya wanda suke so? Ai duk wanda suke so bai kai Suwidi Muhammad Kademi ba, saboda shi mutum ai inda baka taba yi ba shine abin tsoro, amma in ka taba yi an gani to ai magana ta kare. Alhaji kai da yanzu fa majalisar tarayya yake ba, saboda ya ci ma an je kotu ta karbe. Alhaji inda ba da aka fito din ai sun saba jefa mu ƙuri'a saboda sun san ingancin sa. So da haka da wannan nake kira lalle mai girma gwamna a sa mutumin nan a gaba a karamar hukumar Gaya, a sa shi a gaba a majalisar jiha, a ga cewa an tabbatar da shi a kanta, saboda shine mutumin da zai ci gaba da kawo karamar hukumar Gaya ayyuka na alkhairi kamar idda ya saba. Tumadalla Sani Dumus kenan daga yankin karamar hukumar Tarauni cikin jam'iyyar APC mai mulkin wannan ƙasa, wanda duka dai kafin mu bar Taraunin kasan akwai matashi shi ma Yusuf Uta Hausawa da ya daɗe aka jiyo amansa yana ta kirayen gwaninsa Honorable M Nasir Ja'oji da ya amsa koken talakawan karamar hukumar Tarauni na aminta da tsaya musu takarar majalisar tarayyar ƙasa. Ƙarshe dai bayan Honorable M Nasir ya amsa wancan kiraye na aminta da cewar zai tsaya waccan takara ta majalisar tarayya, muka kuma karbi bakuncin Yusuf Uta Hausawa da ke faɗin cewar ya zama wajibi su yi masa jinjina. Alhamdulillah, masha Allah, dole ne mu gode mai girma M Nasir Ja'oji bisa yace amsa kiraye-kirayen al'umma da suke masa. A ranar Lahadin nan mai girma M Nasir Ja'oji ya kaddamar da takararsa ta majalisar tarayya a karamar hukumar Tarauni, sannan ya kirawo 'yan jam'iyya da ESCO na mazabu, 'yan jam'iyya na shugabannin jam'iyya na mazaɓu 10 da ke karamar hukumar Tarauni, kowanne ya rabauta da buhun shinkafa da atamfa da shadda da kuɗin cefane naira 50,000. Haka ESCO na jam'iyya su ma sun rabauta da kayan aiki. Mai girma M Nasir, Ubangiji Allah saka ma da alkhairi, kuma muna godiya bisa amsa kiranmu da ka amsa ka kaddamar da wannan takara. Za mu je inda muke so a je. Ina kira da 'yan karamar hukumar Tarauni, mata da maza, waɗanda aka ɓatawa a baya da waɗanda ba su ji daɗi ba, da siya haƙuri a dawo mu yi tafiya tare a ture M Nasir, domin shi ba za mu yi da na sani ba. amsa wancan kira da kuke ta yi masa, me kuma mataki na gaba? Ai ya maci ya gama, tunda ya amsa wannan kira, yanzu mataki na gaba shine za mu cire takunkumi, mu tura shi, mu je inda muke so mu je. Za mu ci gaba da yada manufarsa, za mu ci gaba da kirawo masoyansa, za mu ci gaba da shigo da masoyansa cikin wannan tsarin, sannan za mu ci gaba da tallata shi da kamfen ɗinsa har sai an je inda ake so. Yau duk wani ɗan takara a ƙaramar hukumar Tarauni ya gudu saboda ya san ba su kai ingancin malam ba, malam M Nasir. Kuna ganin idan kun tura shi kuma da yiwuwar ya iya fidda ku kunya? Ai tun kan mu tura shi yanzu ya fidda mu kunya. Ina ga mun tura shi, kaga gidauniya ce da shi ta taimakon marayu, matasa. Haka dole ne mu tawo mazaɓu 10 mu kankaɗe ƙuri'unmu, mu zo mu zaɓe wannan bawan Allah. 2023 mun faɗa, za mu ƙara faɗa, shi muke, shi zami, kuma sai abin da ya ce. Yusuf Utu Hausawa kenan, ahalin gidan Honorable M Nas Ja'oji da ke neman kujerar ɗan majalisar tarayya a ƙaramar
hukumar ta Tarauni. To ni da haka Binga zan tattare nawa na barka da masu sauraro kai sallama. To a madadin jagoran shirin Garba Abdullahi Bagwai da kai kanka Alkasim Muhammad Nasir Kwarkiya shugaban sashin siyasa na wannan gida, sauran abokanan aiki da ke dafa wajen kawo muku wannan shiri Mubarak Awal Unguwa 3, Saifullahi Gambo Munjibir da Salisu Jagora Gidigidi, ni Abdulhadi Abubakar Binga nake cewa yabo da godiya sun tabbata ga Ubangijin talikai.